danna subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Gaya maka lokacin da ballawan nan suka kawo mana farmaki da ce sun kuskura na rike su ba nema ta baya na haure da kyar Allah ya kwace baba wai na dan Hausa wai ba kai ba da yake magana ba mutumin ka ai tun da ya ji wahala shi ne ya daga ana sosai Allah ya kwace haka ku kwanaki ba mu ya fi kan wai ba sa ganin sa hai na matsala ina wannan nan fa ban yadda da shi ba dan kwalashin ka hari kwanaki Allah can daba S dan auta zan je dan warwasha anya kwa dan dafa na ware ba na jidurowa kamar mutumin fa wa kenan dan Hausa mana lafiya kake kallo dare ai ma hukaci da Allah ta so mutane kai zaki ne da Allah can to ka gani can a can Allah so mutane ina za mu je Allah ka za mu karu ta kare
mu ta 500. Ai ma kamar sai da shorisho. Kawai ka zo gani ka ce in baka shorisho. Da Allah ku tafi ku bani guri da Allah. Allah ba bai bane. Babur ya hada min zafi za ku zo ku kuma ku samun caji saboda haka ake gafara can da Allah. Bayan suna a ɗaɗɗaura kamar dabba suke. Babu shakka ka zo duniya kuma duniya ita ma kamar waje ne na haya. Amma idan ka bauta Allah haka Allah yake zuba ma ido ya bakka kuma ka roƙe shi ya yafe ma ba cewa yake yau aje a cire numfashinka don ka gujewa bin dokokinsa ba. Kai. Da Allah ba wani labari da aka ringa ji yanzu a gidan rediyon gaba ɗaya wannan ɗan tsohuwar ya sai kwana biyu iban gida ma an je in kwanta kawai yau wallahi ba zan ba ta cefane ba ina aka samu kuɗin ba cefanen da zan ba billahi lazi Action! Action! Ba ana kira na ne a waya. Action! Nake mai? Au, a ciyawar da na yi ta ce kira? A ciyawar da na yi ne na... ‘Yan bura uba ‘yan wiwi, na fi ku sha!